Kuma tsakiyar fili Edugun ba iya ganewa kar wani abu ya faru kuma yan kallo su magana.
అమ్మాయి అరుణాసేనే తెలియదు అనుమతి చెట్టు బాబు చెప్పా అనుమతి చెట్ట బాబాయ్ చెప్పా అనుమతి చెట్ట బాబాయ్ చెప్పాజ్ అరుణాకల్లో కొత్త పరిమాణాల బాబు అనుమతి చెట్ట తగ్గిం బాబు అనుమతి చెట్ట దేశజ్ అరుణాకల్లో అనుమతి చెట్ట బాబాయ్ చెప్పా అనుమతి చెట్ట బాబాయ్ చెప్పా కోయా సంకోయా నడుకు అల్లా డీజీ బాబు డీజే డీజే అనుమత సక్క బాబు ఏసంత అనుమత సక్క బాబు ఏసంత అనుమత సక్క బాబు ఏసంత వై వై నడస బాబునక కల్లో అనుమత సక్క బాబు ఏసంత అనుమత సక్క బాబు ఏసంత అనుమత సక్క బాబు ఏసంత బాకోయన కల్లం కోయా నడుకు అల్లా nama dadi sadia fadara yang ka wui nene saja buna ke kalo teraba kalamari koa sakoa alumba te saka bahwa en sada wono dombe sini ake final akadina koa na jero koa be kaaba alumba te kose uku yoga si agar kaduna alumba te saka bahwa en sada koa sakoa alumba te saka bahwa en sada alumba te saka Baba Esanda, wana dambe kwa na duva, wana dambe kwa boka na tume iya na chize, kwa na chize iya na tupa, baba wana dambe fada, abuja chike iyo, kwa na chize iya na tize, wala isiri wana kadara tafana ma, ama kwa asam kwa, kwa asam kwa wana dambe, kwa asam kwa wana dambe, wala hi, kwa na shaka kwa, wala hi, alina duva, shika sa baba Esanda yana duva, na nende Allah, kowa san kowa wannan dambe kowa san kowa sakara bar ubaina kallon fansa shi abun alimbatir sanka yace ta yi man nisa ba ta da kowa idan kana dauka ta kazo gobe idan kana dauka ta kazo gobe da kai da alimbatir sanka sakara ce ya fi fansa shi bar uba ko ba ka dauka za ka dauka to gobe dan ban da kai da shi ne in za kai ka dauka mu gani hey abu da mana bar uba ka dubulle ya kai ko dan ba aulaya ne eh Kau cinta, ah, bukan apa nak, tapi nak kau kau kena kau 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 rezeki ni. Kau dah betul kau sana, anak tua, kau sedih ya sedih. Hey, abuga, agak nak apa abuga? Aida tu bawa insenda, anak baca insenka, bawa susu insenda tu. Senapi sahaya ayah agak apa? Aku buru mak ke soal jadi kamu. Senapi sahaya ayah agak apa mana? Ayah agak apa mana? Kalau ubah, siapa ni kesan sekarang Allah? Dah izah agak apa? Allah. Sakara ce da yanzu an gama na aure ce kai sakara ni da shi ba dai ba an yace sai na duba babu in sanda ce sai na duba na san shi ya sani babu in sanda alƙota in sakka bar uba dan ba yanzu ne za a yi babban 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 alƙota in sakka babu in sanda wallahi ba shi yanzu na kallon shi Najeriya tana kallon ku alimbata isaka bago isaka ada guna basunga ni ake kira alimbata isaka bago ba wani ruwa da za a basu shawara ta kare tana nan takankarin su yi ta mu biya yan kallo su biya ku akwai wallahi wa'anda da kudi da yawa a cikin su wallahi kuma su dan ban ku kawai aka zo ya san a ba da kudin amma eh ya ne kun tsaya eh kowa ya abin da ya iya haka take kowa ya abin da ya iya alimbata sakka babu yan sanda wallahi in kuna ku kai kai babu yan sanda alimbata sakka kai ba babu yan sanda alimbata sakka babu yan sanda alimbata sakka babu yan sanda kai kai Abah suruh ada udang bu. Dah ada saya kiri maka jem saya kiri. Maka jem ini.
wannan danda shine tammi na uku daga shi in ya kisa in bai kisa ba ma za a raba ku sakara gobar kai da alimba ta isarka bagon an san ba da shi da dan bagon Cisco ba wai abin ba bagon Cisco wancan to ayi a gama wallahi kun da ku idan ba ran yan kallon kudu na baci ran na arewa suna baci sun ce damben soja damben dinka da shi da ofisa an yi bakin dambe sun ce dinka ofisa an yi bakin dambe amma wannan dambe wallahi ya yi wa kowa a cikin ku sun ce a cire tsoron kowa tsoron jiki ga yakin hannu ayi a gama wannan dambe turmi na uku tsakanin bahagon yan sanda da alimba ta isarka rauni kariya targaɗe Allah shi kiyaye amma faduwa da kowa ta zo da su dangana wallahi wannan dambe galadi man boka na kankiya yana kallon ku zace a gaban sa ake yi galadima na boka yace a gaban sa ake yi kuma gidan bokan ne galadima na boka yace a gaban shi ake yi to shi gadan bannan gadan bannan alimba ta isarka babu yan sanda wallahi mota mata kasa ciwo a Kaduna saboda kowa ya ce ya san kowa gadan bannan alimba ta isarka bagon yan sanda bar ubatan bago ba dangan na wahala ne bagon Cisco bagon yan sanda na wahala ne dangan saboda babu mai janye kafa sakwara alimba ta isarka shi ma dangan nauya ne a kai inda dukkan shagon gwagwarwa gobe shi ma dangan nauya ne dogon bagon Cisco ko kuka ki lahira sai ka je gobe da kai da auta arewa wannan commerce din komas din nan wallahi sai an yi to kaji dan kallo suka ce dan Allah ku dambe dan kallo suka ce dan Allah ku dambe sun ce sun ga fado kowa dan kallo sun ce sun ga fado Ali sun ga fado babu yan sanda dan kallo sun ce kowa fadi gaban shi dan kallo sun ce kowa fadi gaban shi alimba ta isarka babu yan sanda alimba ta isarka dan dan gurbuba alimba ta isarka babu yan sanda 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 yanzu alimba ta isarka babu yan sanda dan alimba ta isarka babu yan sanda dan alimba ta isarka gadi man doka babu yan sanda nani bi o kan ki yaba Allah na go alhaji isya na godi to wannan da Allah Allah zakkari ba kai ga wannan gaba godiya ga gadi man doka alimba ta isarka babu yan sanda alimba ta isarka babu yan sanda kowa san uya uya ta san shi kowa ya san wuya wuya ta san shi kowa ya san wuya wuya ta san shi wannan tambayoyin su ake ba fawon koda ani ba shi da fawon koda bagon yan sanda ba shi da fawon koda wallahi damba 00 damba 00 damba 00 damba 00 damba 00 kai wapai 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 na rantsar Allah wapai na rantsar Allah wapai na rantsar Allah wapai narantsar Allah wapai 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 Allah wallahi bagon yan sanda alimba ta isarka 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 alimba ta isarka bagon yan sanda alimba ta isarka bagon yan sanda alimba ta isarka bagon yan sanda alimba ta isarka bar uba wa ka iya wani miji ka gaban nan miji in da cin bakan ya yan dambe wallahi wa ka iya na miji ka gudun nan miji in ba cin bakan ya yan dambe bar uba to tsayuwa ta rufewa ce tsayuwa ta rufewa ce tsayuwa ta rufewa ce bar uba kowa na kallon kowa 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 san kowa kowa ya san kowa kai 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 kai
Kamu dia albasi.